Yana da kyau idan mutum ya zo waje ya sallama saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga yin sallama idan muka zo waje saboda ko ba komai a tare da mu akwai aljanu da mala'iku haka. Aljanu a cikin gidan nan? Ba cewa ne akwai aljanu ba na faɗa miki ne saboda ki gyara haka. Kada kira yi wata duniya hira abokin zattawa. Girkin da za ka yi da ka yi favorite mom da dad. Sai kwani da ya kuma da fuck da abin da ya samu. Da na son da kai. Ka tabbata ka gama? Ya Allah. Sun fara yin shi. Kai Allah wai wannan. Menene haka ne? Ba ka gani ina waya ne? Ai tun da abin da ka zaɓa a gidan nan kenan ni da kai musu ba mu. No, ni da ke wani ne mai gidan ne. Hajiya ke kiranka. Gani ba. Zo ka kashi kayan nan ka je kai. Kaya kuma. Kwarai da gaske mu bai san sa gaba ne. Mahadi da ka sani babban yaron ce. Na aka narka mai wanki. Wannan wani irin sabon iskanci ne shugaban ɗaki ba sallama. Kinga, zaki ba ni. Umma fita kuma. Rayuwar nan fa. Duk abin da ka ga yayi farko zai yi ƙarshe. Kawai dai Allah ya kama na mafita. Amma dai gaskiya ne dai kam na gaji. Mu ma haka muka tsinci kanmu a ciki. Abin da ke faruwa cikin gidan nan yadda ka saka da yawa ita ta yi yaran nan ba. Munafiki! Ta yaya za mu gane haka? Bayan har yanzu abin yana cikin Bai kamata ba. Idan ka kula irin zama wannan a putin yana neman ya affecting yaran mu wala. Wace ina muke magana bakin ciki ce ko in roki share haka ake. Kaga da Allah, ka takura mu. Wannan wani irin masifa ne? Gidan Chief. Love, hatred, beauty, ugly, misunderstanding, solution, emotion, conclusion. Gidan Chief. And hilarious story found and screenplay by Hassan S. Ramin Kura, produced by the powerful man Abubakar S. Bina. Gidan Chief. Ko me ke yana sai? Wala wace ki wannan? Wai me ke faruwa ne? And directed by the youngest intelligent guru Mujtaba H. Muhammad. For you to show us love, please visit our YouTube handle Gidan Chief TV. Gidan Chief. Gidan Chief.